Hasashen 'yan matan arewa da kewayenta, bincike ya nuna cewa idan kana son mace mai ilimin boko, wayewa, wankan suwaga, to ka je Kaduna garin gwamna. Idan kana son mace bagidajiya, ga rawan kai, ga rashin iya magana, ga ɗaurawa kai soyayyar bala'i, ga kyau amma ba a san mahimmancinsa ba, tai zanhara. Idan kana neman mace mayyar kuɗi, mayyar mota koya take, mayin bilicin, mayin maza, to maza je ka Kano. Idan kana son mace mai shan taba, zagi, jin kai, ashariya, asirin mallake miji, shan kodin da ƙwayoyi, maza garzaya Katsina. Idan kana son mace faffa gajeriya ga biyayya da kashewa maza kuɗi to je ka Naija. Idan kana son mace mai rashin iya girki ga tsafta da iya kwalliya amma sai girman kai to maza je ka Gombe. Idan kana son mace mai iya bayar da kamalalliyar soyayya ga kyau ga iya bada tubarrakin soyayya malam je ka Lana Beauty Adamawa. Idan kana son mace kosassa ga ilimi da iya taku ga neman ilimi boko da islamiya to taho Zaria birnin Shehu. Idan kana son mace mai iya wanka yar gayu ga saka kananan kaya iya yi da turanci ga ilimi maza taho je Town Jos na yamma da Bauchi. Idan kana son mace mai haƙuri ladabi biyayya amma sai wauta je ka Yobe. Idan kana son mace mayyan kuɗi auren ƙarya kyau iya girki maza je ka Maiduguri. Idan kana neman mace mara wanka raina aure ƙauyanci rashin wayewa je ka Jigawa. Idan kana son mace masifaffiya kafiya son kuɗi ba kyau sai yangan tsiya tafi Sokoto. Idan kana son mace mai soyayya tsakani da Allah ga tausayi da jin